Wannan ita ce makarantar Amina Abubakar Asibi wadda take tudun wada layin Ƙosai Hausawa da cikin garin Kaduna. Mun yi wannan bidiyo ne domin nuna wa ‘yan uwa da sauran ɗalibai ganin yadda makarantar take ciki a lokacin damina da sauransu. Wannan bidiyon ya taƙaitu a kan neman taimako ne na butoci na alwala da kuma tabarmi wanda za a shimfiɗa domin yin sallah. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce rijiyar mu ta wannan makaranta inda muke ɗiban ruwa, amma kuma rijiyar babu, ba nisa take da shi ba, ruwan da yadda yake da makamancinsu ya yi ja. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, muna ɗalibai sama da 200 ko a ƙasa da haka, amma za ku ga butocin da muke amfani da su ba su wuce guda 10 ba gabaki ɗaya. Saboda haka ga wanda Allah ya ba shi iko yana da buƙata a taimaka mana da butoci da kuma tabarmi waɗanda za mu dinga shimfiɗa ma yara domin su yi karatu da kuma wanda za mu dinga yin sallah da su. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da iko a taimaka mana da butoci da kuma tabarmi waɗanda za mu dinga shimfiɗawa domin sallah da kuma alwala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.